To jama'a an tashi lafiya, ina kwana ina gajiya, ni ce kuma taku yar uwarku Hannatu, na kuma sake zuwa wurin ku. Ina so in ci gaba yau a bidiyo da na fara game da wani challenge da na ga shi wancan dan Kannywood da ya koma da'awa addinin musulunci, yana kalubalanta kiristoci, yana cewa ya makure su, kuma duniyar musulunci ya ma yi fice, ya yi suna, ya kura kirista, musamman kiristocin arewa dai da su yake, domin duka program din shi yawanci da Hausa yake yi, so da kiristocin arewa yake, ko da yake zai ce kiristocin duniya, ya kura kiristocin duniya, amma kiristocin arewa ne, domin kiristocin duniya ko kiristocin kudu ba su jin Hausa bare kiristocin duniya ko kiristocin kudu ko kiristocin kudu ba sa jin Hausa. In kana so ka yi da kiristocin kudu sai ka yi da turanci don su ji abin da kake faɗa, bare na arewa. Anyway, kuma ina so in faɗi wannan baban Cinedu da duka wa'anda kuke ƙungiyar baban Cinedu da kuka ga cewa kun kula kirista, kuma ina so in tabbatarwa da kirista na fito ne in yi magana, saboda yawancin kiristoci wa'anda watakila ba su da cikakken masaniya game da ɗan ƙaramin game da me za su ce game da Yesu Almasihu, ɗan ƙaramin ilimin da nake da shi wanda Ruhu Mai Tsarki ya bani, na ce zan dinga zuwa ina faɗa Yesu Almasihu Ubangiji ne, Yesu Almasihu shine mai ceto, shi Yesu Almasihu shine mahalicin kowa. Akwai darasi da muke kira Christology ko bincike game da Almasihu. A wannan darasi zan ɗauko wasu abubuwa daga ciki in yi magana a wannan bidiyo da kuma bidiyos na gaba, ɗan tsokaci kaɗan game da shi waye Almasihu. Amma kada a manta, baban Cinedu da sauranku, bisa ga littafin ayyukan manzanni Sura 22 aya 7 da 8 za ka ga cewa duk wani wulakanci, duk wani zage-zage, duk wani tozartawa da tsanani da za ka yi wa Kirista, ainihin shi Yesu Almasihun da shi kake yi mawa. Manzo Bulus ma da aka haife shi shekaru da yawa kafin ma a kaddamar da addininka na musulunci, ya yi bai yi nasara ba. Yesu Almasihu ya gamu da shi ya ce, me yasa kake tsananta mani? Domin tsanantawa Kirista tsananta mishi ne. Neman muhawara da Kirista, neman jayayya da Kirista, neman jayayya ne da Almasihu. Wannan ya zauna maka sai rai, kuma zai ansa. Amma za mu koyi abubuwa biyu: wanintakar Yesu Almasihu da ayyukansa. A gabatarwa na ce Filibiya Sura 3 aya 10, domin in san Almasihu in kuma san ikon tashinsa daga matattu. Irmiya Sura 9 aya 23 zuwa 24, Irmiya ya yi marmarin sanin Allah da fahimtarsa. Yahaya Sura 17 aya 3, makasudin al'amari shine mutum ya san Allah Yahweh, ya kuma san ɗansa da ya aiko. Matiyu Sura 16 aya 13 zuwa 17, a tafiyarka da Allah wane ne Almasihu a gare ka? Wannan tambaya ce ga Kiristoci, ce dole ka kai ga sanin cewa wannan Yesu shine Almasihu, ɗan Allah Yahweh mai rai. Muna so mu sanarwa da duniyar musulmi da duk wanda ke so ya je. Mu Kiristoci idan muka ce Allah, ba ma nufin wannan mai wannan bakin ɗakin a Saudi Arabia. Muna nufin Yahweh, yadda ya bayyana kansa ga Yahudawa da kuma sauran duniya. Muna nufin Allah Yahweh, kuma Almasihu ne. Menene binciken game da Yesu Almasihu ko Christology? Bincike ne akan koyarwa game da Almasihu, kuma yana da muhimman rassa guda biyu: wanintakar Almasihu, wato wane ne shi, da ayyukan Almasihu. Za mu dinga ganin waye shi, waye Almasihun nan da muke magana.
da kuma ayyukansa, abubuwan da ya aiwatar. Kaɗan daga wane ne shi? Ayyukansa, abubuwan da ya aiwatar, Matiyu Sura 22, zan yi karatu Matiyu Sura 22, aya 41 zuwa 45. Matiyu 22. Ya ce, tun Farisiyawa suna tare gu ɗaya, sai Yesu ya yi musu tambaya, ya ce, yaya kuka ɗauki almasihu? Shi ɗan wane ne? Sai suka ce masa, ɗan Dauda ne. 43 ya ce musu, to yaya kuwa Dauda da ikon Ruhu Mai Tsarki ya ce da shi Ubangiji? Har ya ce, Ubangiji ya ce wa Ubangiji na, zauna a dama na, sai na ɗora ka a kan maƙiyanka. 25 ya ce, tun da Dauda ya kira shi Ubangiji ne, to ƙaƙa zai zama ɗansa? Tambaya ce Yesu ke wa Yahuda a lokacin, domin yana so a cikin ƙwalwarsu, a cikin su fara tunani, su fara nazarin da shi kowane ne mahalicinsu, Allahnsu ya sauko tsakiyarsu ya zauna, ya shigo ta mahaifar budurwa, an haife shi, ya girma cikinsu, yana so ya nuna masu wani abu. Matiyu ɗin nan Sura 27, aya 22 zuwa 24, ya ce, Bilatus ya ce musu, to ƙaƙa zan yi da Yesu da ake kira Almasihu? Duk sai suka ce a gicciye shi. Ya ce, to ta wane halin, wane mugun abu ya yi? Amma sai suka ƙara ɗaga murya suke ta yi, suna cewa a gicciye shi. Da Bilatus ya ga bai rinjaye su ba, sai dai hargitsi yana shirin tashi, sai ya ɗibi ruwa ya wanke hannuwansa a gaban jama'a, ya ce, ni kam na kuɓuta daga alhakin jinin mai adalcin nan, wannan ruwanku ne. Kaɗan daga wane ne Almasihu? Wahayin littafin bishara ta hannun Yahaya Sura 1 aya 1 ya ce, kalmar kuwa Allah ne, ayyukansa a takaice. Luka Sura 19 aya 10 ya ce, ya nemo kuma ya ceto waɗanda suka ɓace. Me dalilin zuwan Yesu? Ya nemo kuma ya ceto waɗanda suka ɓace. Shi ne. Za mu ci gaba a bidiyo na gaba. Amma a wannan kansil na Naisaya ba shi ne farkon, ina so in tabbatar wa babanci ne da ba shi ne farkon kansil ba na Kiristoci. Kiristancin nan dai da Yahuda ya fara. Yahuda su ne suka yi wa sauran al'umman duniya wa'azi su tuba su karɓi Yesu. Yahudawa wa'anda suka karɓi Yesu, wai wasu Yahudawan sun ci gaba da addininsu na Yahudanci, wasu kuma suka karɓi ceton Yesu. Cikinsu kuma aka yi ta samun ƙungiyoyi daban-daban wa'anda suke da wani tunani daban game da Yesu Almasihu. Wasu su ce Allah ne 100% ba mutuntaka a cikinsu, wasu su ce mutum ne 100%, wasu su ce gashi. Shi ya haddasar da ana tafiya har aka zo aka yi wannan kansilar Naisaya, domin a tantance, a koma littafi, a koma nassi, me Allah ya ce game da Yesu Almasihu. Yesu Almasihu Allah ne, Allah ɗaya Kiristoci ke bauta, wanda ya bayyana kanshi kashi uku, a matsayin ɗa, a matsayin uba, a matsayin ɗa, a matsayin Ruhu Mai Tsarki. Ɗa magana shi ce, kalma shi ce ta zama ɗa, kalma shi ya furta, kalmar mutum. So in ka ce kalmar Allah ba Allah bane, sannan ku kun rage shi kun ce duk da kalmar Allah ne amma shi ba Allah bane. To nan ne damuwai. Sai na sake dawowa da wani bidiyo, za mu ci gaba inda muka tsaya.